Kowani gauta, kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Mommy! Wai me kike tunani haka? Ka fito mommy. Tafiya zan mommy batun tafiya zan ne dama. Mommy bayan da nake ba ran samu haka shiga bane. Tabbaci Allah sare. ATM da na baka ka da mun. Na manta wallahi mommy to mommy nawa zan ce na manta. Ko nawa ma je ka cire je ka. Na gode. Ina son ki mommy. Sai na dawo. Ku tausaya. Domin kawarki Halima duk ta gaya min abin da kike yi. Dan mijinki, dan kishiyanki ina azabtar da shi domin haka baya ɗaukan ki a matsayin uwa. Duk wannan ki daina, duk wanda bai ji bari ba fa zai ji o. Wanda bai ji bari ba zai ji o. Ni dai na gaya miki kullum akan shawara na. Kullum ni gaskiya nake gani, gaskiya kuma ɗaya ne daga kinta sai bana. Kin ji ni na gaya ni kuma zaman gidan mijinki da daɗi da babu daɗi dole ne ki haƙuri don kowa ma abu ne. Wanda kika ga haƙuri ne daga lokacin da aka fara haƙuri ne, amma ke kina ta kije nan duk kawar ki ta kwaso Halima ta zo ta gaya ni duk abubuwan da ke ba sai kin kara jaddada min wani magana ba. Wai shi kana ganin dan na zo neman shawara gurin ka kaskantar da kai ne? To dakata. Bari ka jin gaya maka. Ni na zaɓi duniya ina so kuma abu duniya. Saboda haka dan ta zo ta gaya maka sai ne. Zan yi din ka kama kanka kuma daga yau sai yau. Zan yi kuma sai na cima burina. Wata ran fa za ki da na sani. Yau sai na cima buri. Yau na lashe takwabin sai lahira ta yi ba. Baban shi duka ɗaya na mishi na raba shi da rai. A ce shi kan shi ya gani na da mutum ya ce sissi ka hanji yake. Na farka na mishi a ƙofa. Ya wuce. Kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Ku tausaya wa. Dan Allah na ce ba mai mashi taimaka za ka kai mu dan wajen gidan gobe da nisa. Za mu je mu da haka kwantar da kaɗai nake so mu je. Allah dan sauki wannan fasinja. Malam ya haƙuri da Allah ka sauka da Allah. Sauka? Ya haƙuri. Ya haƙuri. Kada Idan kun duba an yi zalunci, amma ku sani komai ka shuka shi za ka girma. Wato a gaskiya abokina kana da ƙarfin imani
Ya za a yi matan da ta addabi rayuwanka a anguwan nan kan babu wanda bai san yadda matan da ta shiga rayuwanka ba. Wai yanzu kai ne ka zo kake ce min ta ɓata wai aje a nemo ta. Haba! Ban ji daɗin jin wannan zancen daga bakinka ba. Gaskiya dai ka canza tunani ba wannan ba. Abokina ba a rama mugunta da mu. Hausawa sun ce duk nisan jifa kasa da so. Ni abun da nake so da kai karaka ne ji mana mai. Shi ma danki ne ya kamata ki nazari. Wani gauta ja ne idan ya shiga rana. Wani gauta. Kai! Ka duba wayannan yaran abin da suka zo suna yi a nan. Kuma awal shi ba? Shi ne fa. Ya ban da tunani ina cikin wani hali amma ga abin da yake aikatawa. Kaga kar mu bar su a nan mu tafi da su da Allah. Kowani gauta, kowani gauta, kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya na ganka firgiti haka. Antina Hadiza ta zo nan? Ba ta zo ba. Ai, a wani kai dan halaya. Yadda baiwar Allah nan ta wulakantar da kai, take neman ta cimma burinta a kanka, ka damu da ita. Gane min hanya, ni kaina abin da nake masa bayani. Ni dai ba wannan ba. Ta hanyar da zan ji labarin ta kuma san ga inda take shine damuwa. To yanzu ka sanar gidan rediyo? A sanar gidan rediyo, gidan TV gaba ɗaya duka na je na sanar ba inda na samu labari. Sannu gudu. Yawa ba Anti lafiya na ji kuna magana kan gidan rediyo. Ina ka ga lafiya? Kawata ce ana tafiyanta yau kwana 3. To ai jiya abokina Salihu ai yayin bayani akan ta sun haɗu da ita a mashin har ta ce ma mai mashin ya soke shi akan za ta biya shata. Me za ta je wai? Za ta je kwaja ne ina Kwaja? Kwaja, abinda ta gaya masa kenan. To, yanzu dai kai kaji. Sai ka ɗauki ɗamaran tafiya kwaja. Amma gaskiya bai kamata ce sai kuna bata kanku lokaci ba. An cikin ji bayani ni ina ganin zan bi hanyar kwajan ne in naje kwajan din zan samu labarin inda take. Allah ba da sa'a. Kuma za mu bi ka insha Allah. A babu, sai kan ki zauna kawai za mu je. Zauna za mu je da abokai. Allah ya tsare. Amin. Allah ya tsare. Ya rayuwar nan ba tabbas abinda zai baka mamaki ka duba awal din nan fa matan nan faransa ta nema Allah ya kubutar da shi amma yanzu wai ta bata ya je ya daga hankalinsa sai ya nemo ta bayan mahaifinsa ma ana raɗe raɗin ita ta kashe shi. Ni ma abunda nake so in gaya maka kenan wannan ko ni ba na jin daɗin wannan magana in na tuna duk lokacin da aka ce na ji tuna da wannan magana sai raina ya ɓaci wallahi ta kana Allah da ya kyauta Allah nake maka yanzu ma zai iya zuwa ya ce zai nemo ta kuma ni wallahi mama ni ka ina ga fa ku tausayawa maraya ku tausayawa maraya
wannan duniya muna tafiya ne a gargara. Sauyin lamari ne ya sa agola ya wuce ɗan gida. Wannan lamarin babu adalci. Yaran masu kuɗi ne ba kwa noma ko? Kuka baba Buhari ya ce mu noma. Abokina gaskiya gona ta yi kyau. Aga amfani ya yi kyau. Na je gida haka ce na yi ka fito gona. Bari yau tun safiya kan mutum ne kawai na zuwa gona. Kowani gauta jani idan ya shiga rana. Samu labari gida ta je. Ya ga matsalan ka kenan. Kullum abun ka baya wuce nan mutum magana. Kunga komai yayi fari dole zai yi ƙarshe. Mai zubin yau zai kwashe adashi. To Allah miya kamalam. To da wanne zan ci bawa Allah? Miya ka. Da wanne zan ci? Allah ya zan ina zan ci. Ni ban san ma kana hon ba. Ban san ma mota ne a bayana ba. Ni wallahi ban san ma mota ne a gabana ba. Don ni ba shi ne a gabana ba. Ka duba yaro da gani za buge ka, kana gani za buge ka. Anniyar gwamnati ya ina ne mutum ba zai san kanshi ba. Ka duba wannan takardar ba Allah. Yaro nan bai wuce wata biyu ba da na biya kuɗin makarantar nan. An sake bashi wani takarda. Shine na rungumo shi wajen malaman. Ko kuɗin makaranta. Ni kan kuɗin makarantar nan baya karewa ne. Ba an ce kyauta za a biya makarantar nan. Bai wuce wata biyu ba da na biya kuɗin makarantar nan. Ɗanka wannan tagartan yana nuni da an zaɓi ɗanka a cikin mutane 50 yana ɗaya daga cikin mutane 50 an zaɓe sa za a tura su kasan waje je su yi karatu kyauta shine abin da wannan tagartan yake nuni da shi kuma tare da kuɗi naira 500 za a ba shi don kokarinsa. 500. Kowani gauta jani idan ya shiga rana. Kai, wannan gwamnati da fintiri ba abun da za mu ce sai dai mu ce Allah mata albarka. Ashe mutane su suke ta yutawa, kaji wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ashe abun ba haka bane. Kai, 500? Kai, 500? Kai. To malam yanzu ya za a samu wannan duniya muna tafiya ka shiga mota mu je in kai ka inda ake ba da wannan tallafi domin kai ma wata rana ka ba wani labari. To inda an sani kai ina magana muna 500 ma da suka zagaye dai yanzu zagaye mu zagaye mu komai ka shuka shi zaka girba. Kowani gauta jani idan ya shiga rana. Salamu alaikum masu kallon gwada haka sunana Muhammad Chindo wato ni ne daraktan national ke bibiya da sanar kuma da bauta mai kamfanin Chindo Film Production. Gaskiya musa ya muna gode muku ilimin bibiyar da muke yi sannan kuna ba mu shawarwari kuma muna jin daɗi. Kash bahaushe ya ce zai fi daɗi ƙarewa da shi yanzu mun zo episode na 4 muna ba jama'a hakuri za mu tafi hutu da ɗan lokaci sati 2 zuwa 3 insha Allah za mu ci gaba da ɗora muku don haka masoyana duk wanda ke buƙatar ba mu shawarwari ko kuma tuntuɓe mu ta lamba kamar haka wannan shi ne lambar mu. Allah wasu da mun gode wa masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.